Shin ko kun san cewa za ku iya monetizing na website ɗinku ku fara samun kuɗi a cikinsa ba lallai sai da Google AdSense ba? Wanda akwai ad network da yawa wanda za ka iya monetize na website ɗinka da su kuma kana samun kuɗinka lafiya lau. Wanda wasu na yi bidiyo a kansu, wasu kuma ban yi bidiyo ba saboda suna da yawa. So wanda a binciken da na yau na sake kawo muku wani ad network wanda za ka yi monetize na website ɗinka da shi ka fara samun kuɗinka a cikinsa. Wanda baka da matsalan wani website ɗinka bai cika ƙa'ida kaza ba kaza, a lokaci guda za su yi approving na website ɗinka a cikin 'yan mintuna kaɗan za su yi approving su fara showing talla a cikin wannan website ɗin ka fara samun kuɗi da shi. Abinda kawai kake da buƙata shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kar ka yi skipping ɗinsa. Idan ka yi skipping ɗinsa za ka iya wuce wani point mai muhimmanci, so da haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan ina roƙon ku da ku danna mu alamar subscribe, ku yi like ma wannan bidiyon, ku yi share ɗinsa domin 'yan uwa da yawa su amfana. So abu na farko da ka fara yi kafin ka fara samun kuɗi a ciki ya kasance kana da standard website, wato banda irin su website su blogspot da dai sauran irin haka, ya kasance website ɗinka ba free website ba ne. Abinda za ka yi idan baka iya buɗe website ba, za ka iya biyan wani developer ya buɗe maka website, ko kuma ka yi min magana ta Telegram account ina ko WhatsApp account ina, na ajiye muku number a description. Za ka iya magana, zan haɗa ka da team ɗina za su buɗe maka website tare da monetization da guide da shawarwarin da ya kamata. Ko da a ce baka taɓa harkan website ba, haka kana so ka fara, ni baka san komai game da website ba, baka san ma wani topic za ka yi ba, in kai magana za mu iya buɗe maka. To abinda kawai za ka yi, za ka zo cikin browser ɗinka, za ka yi searching wannan website ɗin xmove, ko kuma ka duba description na wannan bidiyon zan ajiye muku link na wannan website ɗin. So za ka yi search ɗinsa ka je ka yi creating na account a cikinsa. So bari ya yi loading. So bayan ka yi search ɗinsa gashi nan a sama na farko nan, so za ka shiga ka yi sign up, ka buɗe account as a publisher not advertiser. So yanzu za mu danna a kansa, za ka jira ya ɗan yi loading. So bari mu jira shi. So bayan ka shiga ya buɗe maka kamar haka, za ka zo kai ƙasa gashi nan dai, nan duk ƙarin bayani ne game da wannan website ɗin yadda suke aikin su. Za ka iya ba su tallan wani website ɗin kama ko wani abin ka, za ka iya ba su advertising na services ko product ko kuma wani abin ka dai. So yanzu mu da mu buɗe as a publisher ne, so za ka zo register as a publisher, za ka danna kansa, za mu create new account. So bayan ka danna dai kawo kanan da aka yi filling na wannan form ɗin da aka ciki da abubuwan ka, sama username, first name, last name, email da dai sauransu. So nan first name, username da nusa Waison Tech, sai Gmail account wanda za mu yi amfani da shi. So sai first name, last name, yawa, sai nan bar musa Telegram, yes. Sai ka yi choosing na password, ya kasance ka sa strong password, ka yi repeating ɗinsa a ƙasa, za ka danna time and condition, sai ka yi danna register ɗin nan kawai, za ka shikenan ka yi creating account a cikin wannan website ɗin. So sai abu na gaba kuma shine yadda za ka saita website ɗinka. So bayan ka yi creating account kamar haka, za ka zo nan, idan ka shigo dai kawo ka kamar haka. So a sama nan ga yadda aka saka placement na ad placement, so za ka danna kansa. Idan ka danna kansa, za ka nan zaɓin sama za ka saka website ɗinka, na ƙasan nan kuma za ka zaɓi wannan. So yanzu bari mu saka website ɗinmu, so za ka saka da https ɗin nan. So za ka je kawai kai copy na link na website ɗinka ne, yadda za ku fi ganewa. Ba so ni yanzu zan rubuta shi kawai haka saboda na san menene dama https ɗin nan. So sai in saka sunan website ɗina, shi waisantech.com.ng. So bayan ka saka, sai na ƙasan nan shi kuma za ka zaɓi wani kalan talla, ga pop under directly, ga su nan dai duk wanda kake so. So za ka zaɓa ka yi selecting wanda kake da buƙata ka saka a cikin website ɗinka. So za mu zaɓi pop under. So sai mu danna mainstream not adult, nan kasa adult shine wanda talalikan da bai kamata ba. So za mu saka mainstream. Okay, so a nan za mu yi selecting na talla yadda muke so ya kasance, wani kalan talla ne.
So gashi nan vertical ɗin nan, so za mu danna kansa. So ga tsarin talalikan, ga na games, ga na downloading, ga nan ga na education, entertainment, irin tallan da dai na showing a cikin website ɗinka. So dai kasancewa yanzu jama'a suna ɗan son abu na entertainment, so mun bar na zaɓe shi. So za ka iya saka ko na education ko na downloading, duk dai wanda ka san jama'an ka da su fi so shi da ka saka. So za mu yi add. Oh, I think akwai problem, bar na a wajen website ɗin nan. Yau su bayan ka yi adin na website ɗinka, so a nan wajen za ka zo gansu a jere. So ga website ɗin da muka yi adin ɗinsa yanzu nan, da kuma kala wannan ɗin zamu ka. So za ka danna nan da aka saka add placement ɗin, so za ka gan shi placement ɗin da ka yi adin ɗinsa. So gashi nan da ka yi copy na script code ɗin nan, ka je ka yi paste ɗin a cikin website ɗinka. So yanzu mun yi copy. Abu na gaba shine yanzu za ka yi pasting ɗinsa a cikin website ɗinka. So abin da kawai za ka yi shine da ka zo cikin website ɗinka. Bayan ka zo cikin website ɗinka, za ka je wajen themes. Bayan ka je wajen themes, za ka zo nan ya ka danna wannan ɗan aron da ya kalli ƙasa, ka zaɓi edit HTML ɗin nan. So bayan ka danna shi dai kawo ka nan shine script na themes na website ɗinka. So za ka zo nan daidai inda aka saka head tags ɗin nan, so za ka ba da gap. Bayan ka ba da gap, za ka yi pasting na wannan code ɗin. Bayan ka yi pasting ɗinsa, za ka danna save. Kana danna save shikenan ka haɗa website ɗinka da wannan ad network ɗin. Kana zuwa wajen view, za ka fara ganin talla yana showing a cikin wannan website ɗinka. So bayan ka gama, so nan bar mu dawo nan ga ƙarin bayani duk game da website ɗin. Ga nan na gaban nan my report, nan shine idan wajen da za ka na ganin statistic na website ɗinka, irin traffic ɗin da ka suka yi wannan akan tallan da yake cikin website ɗinka da dai sauran wasu abubuwa. So duk gashi nan a nan za ka na ganin nawa ka samu a rana, traffic da dai sauran wasu abubuwa, statistic da kawai kamar yadda yana da su Adsterra suke. So nan ga wajen payment, nan za ka ga payment ɗinka nawa ka samu, irin payment total payment ɗin da ka taɓa samu ko kuma next payment ɗin da za a maka. So sai na gaba kuma wajen my profile. So shi kuma nan da ka je a nan da ka zo ka ƙarasa saita profile ɗinka. Nan da ka yi selecting na payment method ɗinka. Gashi nan idan muka yi selecting ga tsarukan payment methods, PayPal, wire transfer, USDT, gashi nan dai ga payment methods da yawa wanda na san in wannan bai maka ba, wannan zai iya maka. So da ka iya selecting ko PayPal saboda yana da sauki. Wanda na yi bidiyo akan yadda ake creating PayPal account, za ka iya duba cikin previous video ina da mun kai gani ka buɗe PayPal account. So nan ga sauran detail ɗin, za ka zo ka cike sauran detail ɗinka kamar yadda kuke gani, su username da dai sauran abubuwan da in ka shigo za ka gan su. Wanda wannan ad network ɗin shi ma gaskiya wannan nan ga wajen live chat, nan za ku iya magana da manager ɗinka. Da su baka permanent manager wanda ko da ta Telegram da WhatsApp zai baka number sa, ku je kuna chat da shi. In kana da wani problem, za ka iya faɗawa personal manager ɗinka, za su baka personal manager. Wannan kana da wani matsala ko direct da ka iya masa magana ko ta Telegram ko dai baka number sa na WhatsApp ma. Wannan in kana da wani problem ko akwai wani abin da baka gane ba, za ka iya masa magana ta wannan number san domin ya wannan. So da ka iya zuwa ka, so wannan ad network ɗin yana da matuƙar amfani. Idan ka yi trying Google AdSense ba su karɓi wannan ka, za ka iya amfani da wannan ad network in ka fara samun kuɗi a cikin sa. So wannan shine ƙarshen bidiyo mai. Idan bidiyon ya burge ku, kuma tare da like, follow and share. Idan kana da wani ƙarin bayani ko wata tambaya, za ku iya rubuta mana a comment section na wannan bidiyon. Ga wanda suke so a buɗe musu website tare da monetization, da ku iya magana a Telegram ko kuma a WhatsApp, za a buɗe muku standard website tare da monetization da komai ku fara samun kuɗi a cikin sa.